ba alkhairi bane kuma malamai suna ji kuma ba daɗi suke ji ba dan dai kawai a tsarin ka shine malamai kas su narke a siyasa amma da tun ka ji mu a rediyo wallahi muna ta bambami yanda kowa ma yake ko yau din nan da niyyar na je wata tashar yaɗa labarai ne je na yi magana amma dai bunnan aka yi ta kai kawo ba a sami airtime din ba da sauransu da haka amma wannan kada ya sa wannan tafiyar wai ta samu wani rauni a tare da ita wai ko wani mutum yana magana da za ta yi tasiri tun masu yin wannan magana wallahi tatsuniya ce alƙawura ne suka ɗauko an ba su yan abubuwa wani an ce masa in an yi za a bashi mataki kaza wani an ce masa hizba wani an ce masa shari'a wanda hizban nan ba dan Allah ya yi ka ba da babu ita ma a jihar kai ne ka kirkiro ta kai ne kai fandin ɗinta ka bata kowace irin kulawa kuma lokacin da ka dawo a karo na biyu kuma ka sake inganta ta ka zaɓar mata mutanen da za su jagorance ta wallahi ranka sai hizban nan sai da ta fitar daga cikin Najeriya har Ghana Kamaru zancen wannan hizbar ake yi kuma a lokacin da kafin ka zo ba wanda ya santa a duniya kawai wuri ne na raba wa yansu mutane kuɗi ranka daɗe wuri ne kawai na yi wa yansu mutane alfarma amma ba wai wuri bane da za a yi wani abu da za a ce wai na kirki amma lokacin da ka zo da yake aikin ake yi da gaske an yi auren zaurawa an yi kaza ana sulhu mutane da yawa yanzu ranka daɗe ina tabbatar maka yanda mutane suka amince wa hizba wallahi ba su amince wa police a Kano ba gaskiya ne ta tashi a garin nan ko wata za ce a tafi gidan hizba kuma wallahi ginin da kai ne ya sa wannan gurin yake zaune a haka kuma in aka koma shari'a commission yanda ka inganta gurin da tsarin da aka yi yanzu ga su nan kwamishina ne na shari'a na ɗaya in za ka same su da approval bai gaza 70 da wani abu baran kai daɗe an yi approve amma babu ko sisin kubo ballanta ma su yi aiki kaga dan kai dai tatsuniya ce kawai ake yi ana yi wa mutane buri boko ana faɗan addini wanda ba kuma shi ake aikatawa ba kiran kai dai wallahi wannan suna tare da kai kuma da izinin Allah a wannan jihar har a ƙasan nan wallahi ranka yake da izinin Allah da gefe kada ana so ba a so kuma yanzu ayar ta auku a yau in ban da addu'a ba abin da zai sa a kama ba gaskiya ne in ban da addu'a tsantsar addu'a wallahi ita ce za ta iya tona abin da yake boye ya bayyana kowa ya gashi kuma sai gashi abin ya bayyana ba tare da ko duk dan Najeriya bai san haka za ta auku ko ku da Allah ya ba ku zurfin ilimin siyasa ba na jin kun gano za a gano wannan ballot paper amma Allah kawai sai gashi ya bayyana ta ba wani abu bane addu'ar mutane da yawa da ƴaƴanmu da matanmu a cikin gidaje mutane na kaunar ka wani aka zo gidana da wani sabulu da wani wane ne an zo tallar wani mutum sai wata yarinya ta fito daga ɗakin mamanta ita ce wai abba gida ne sai aka ce a'a wannan salihi ne ta ce ba ruwanmu da wani salihi mu abba gida kawai muke saboda haka wannan baiwar Allah kawai sai ta kama hanya ta wuce a takaice ranka ya daɗe wannan tawaga wallahi ta zo ne ta nuna maka goyon bayanta gare ka wani soki burutsu da hayaniyar da ake duk ba za su kai gaci ba alamar faduwa ce domin abin da ya faru din ranka ya daɗe ya faru rana ne irin ta yau kuma aka ji shi irin ta yau amma ranar Lahadi da garin nan ya barke ta kudu ta arewa abinda ba a taba zaton za a iya tarawa ba Allah ya tara maka shi kuma duk wanda ya zo gurin nan wallahi dan kai ya zo shi ba wanda ya zo gurin nan ba dan kai ba da wannan sai kowa ya karaya yanzu an gamsu cewa in Rabi'u kunku suna raye Allah ya kara maka yawan rai da lafiya wani mutum ba zai yi gwamna a Kano ba sai ka goya masa haka dai sai suke ganin cewa ya za a yi a san yadda za a bata maka mutunci a karya ka dan kowa ma ya tsallako ya wawuri abin da zai wawura inda a ce ma mutane yana da kyakkyawar manufa wannan ba abin nan amma manufa ce ta ya za a yi kawai mutane su ci abinci ko wani abu su cika aljihunan su da dukiyar mutane ina fata Allah madaukakin sarki ya kara maka nisan kwana da imani wannan jajircewa da kaunar jama'ar jihar Kano da kaunar arewacin Najeriya wala da dan Najeriya ya san kana da wannan azzalimi ne kadai ba zai ce kana kaunar Kano kana kaunar arewa ba azzalimi ne kawai ba zai faɗi haka ba duk inda muka zagaya muke zuwa wa'azi a fadin ƙasar nan da wajen ƙasa kowa zai maka kirari da wannan abu sai dai wani son zuciya kuma ya taso
daban. Muna fatan a rayuwa Allah ya maka tsayin da wata rana za ka rike Najeriya gaba ɗaya ta izinin Allah. Ba za mu daina maka addu'a akan haka ba, ba za mu daina goya maka baya akan haka ba, matsawar waɗannan manufofin naka su kake kansu da izinin Allah wallahi mu. Allah saka da Malam Mustapha Kaji Mustapha Shek Nasur Kabara zai rufutun ne والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan haduwa da aka yi damun ba ita ce farko ba. Waɗannan malamai manya-manyan malamai da shi mai girma jagora yake haɗa fuskokinsu a koda yaushe, wanda ba don gudunmawarsa ba a Kano, waɗanda akwai waɗansu daga cikin ɗariƙa, wasu daga cikin ahalin sunna ba abin da suke so irin a ce Kano ta kone, wannan ya make wannan, ba a make